Assalamu alaikum masu kallon mu barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani sunana Falmata mai faɗakarwa a cikin shirin lafiyar yaran mu inda muke faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da tayarwarsu duk a harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan illar cholera ko kuma zan ba da labari ne akan experience ina akan cholera outbreak inda ya faru kwanakin baya lokacin tun ina karama a ce secondary school era kenan. Ban ma yi tunanin zan je in karanta wani abu fannin likitanci ko wani abu makamancin haka ba. Zan ba da experience ina yadda yake da gaggawan yaduwa da kuma yadda abubuwan da ya auku. Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin wannan labarin zai taimaka maka idan abu haka ya faru a makarantanku ko a unguwarku ko kuma a garinku. Za ka iya taimaka musu da wannan labarin nawa. Da fari dai muna makarantar da body school ne, ba zan faɗa sunan makarantar ba don lokacin ba ma makarantar kaɗai ba kusan kuma ba zan faɗi gari ba. Irin kowa ya san dai lokacin shekarun baya can dai za a iya ci shekara 10 ko 7 da ya wuce ko zuwa 8 hakan nan da ya wuce abin ya faru. To muna body school ne, to body school kun san ba fita ba shiga ba fita, to sai aka samu wata yarinya ta zo ta karɓi excuse duty a makaranta sai ta je biki. Da ta je biki to ashe sai aka yi rashin sa'a a unguwan da ta je biki in akwai outbreak na cholera. Sai a can ta kwaso bayan ta gama biki ta dawo ita kuma sai ta kamu da wannan cuta ta cholera. Sai ta zo makaranta da shi ta fara gudawa ba wanda ya san cewa ina irin an ce ba lafiya ne, an kai ta dispensary an ba su magunguna ta ci gaba da zama a hostel ba tare da an san cewa cholera ba ne. Kafin a ce me sai ga wata kuma to lokacin an yi rashin ruwa ba ruwa da sauransu, ana wahalar ruwa a makaranta. So har ya kai ga an fara shigo da mimoya ko wani abu makamancin haka suna taimakawa da ruwa ko wani abu makamancin haka. So ana rashin ruwa sai an fita karatun yamma inda wata tana jin ishin ruwa ta nemi ruwa ta rasa shi ne sai ta ce bari ta nemo ta irin ana dura ruwa a gora na sha a aji nan da ta sai ta ɗauki ruwan ta sha. Ashe wancan kuma gora ne a aji a wancan saboda an fita karatu ba wata a kusa da ita, idan ta ji amai ko wani abu makamancin haka sai ta yi wannan amai a jikin buta a cikin wannan gora. Ita kuma da ta zo bata duba sai ta fara sha, da ta fara sha ko ta ji wani irin ko ya ne bata ƙarasa sha ba sai ta bari. To kun kalla a nan ita sai ta kamu da wannan cuta. Kun kalla mutane biyu kenan sun kamu da shi. Kafin a ce mai ita kuma ta kamu da cutar sai bangidan da wancan take using sauran mutane ma suna shiga da yake body school ne body school ne hakan nan, wannan ya shiga bangidan wannan ya shiga bangidan. Kafin a ce mai within 48 hours cholera ya karaɗe ya fara yaɗuwa tsakanin students. Wannan zaka kalla wannan a ce ya faɗi, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Sai aka ji labari a cikin gari cewa an samu cholera outbreak. A nan ne sai aka fara kwasan mutane za a kai su asibiti. To a cikin makarantar a lokacin da aka gano cewa cutar cholera wancan ta zo da kwana ɗaya ne ko biyu ne, da kwana ɗaya ne aka gano cewa abin cholera ya shigo. Sai aka kira irin a bada taimakon gaggawa. To lokacin muna bodi ba zan manta ba, sai aka tara mutane duka aka ce akwai bangidan da wadda take shiga in aka hana student shiga, aka ce kar suna shiga. Sai aka zo masu irin ma'aikatan jinya suka zo da ambulance aka yi mana health education akan shi wannan cutar cholera din. Sai aka ba da prophylaxis medication. The prophylaxis medication aka raba mana Flagyl da tetracycline da aka ce kowa ya sha. Abunan sai aka ce kowa zai watsa ya tafi gida. To menene darasi a cikin wannan labarin? Darasi da za mu koya a cikin wannan labarin yana da matukar muhimmanci idan mutum bai da lafiya ya yi reporting da wuri. Abu na biyu kuma
yadda ta kamu da wannan cutar ta je wajen da ake da wannan outbreak ɗin ne kuma ta ci gurɓataccen abinci ko kuma ta yi amfani da bangidansu ko wani abu makamancin haka da ya gurɓata da wannan abinci sai sa ta kamu da shi. Sai kuma abu na gaba da za mu lura shi ne saurin yaɗuwar wannan cutar within 24 hours za ka kalla wannan ya faɗi wannan ya yi fainting da su wawawa. Sai abu na gaba kuma sign and symptoms na shi zai sa zai taimaka wajen me ake faɗa wajen tantance waɗanda suke ɗauke da cutar da kuma waɗanda suka fi samun taimakon gaggawa domin shi yana dealing ne with ruwan jiki. To kafin ka ce me idan an ce miki wannan yana da shi kafin ki ce me za a ce miki wannan ya faɗi wannan ya kaza wannan ya faɗi a ɗauki wannan yiwu a fita da shi a ɗauki wannan yiwu. In kun kalli lokacin kai abun da ya gashi nan da lokacin ana cikin tashin hankali to wannan shi tashin hankali na fari da na taɓa experiencing kenan a wannan lokaci. Sai kuma abu na gaba da za mu koya shine muhimmancin shan prophylaxis drugs. Yana da matuƙar muhimmanci ka sha wannan prophylaxis drug idan akwai outbreak an ce muku ku sha magani ku tabbatar kun sha shi yadda ya kamata. Idan ba ku sha ba kai sakaci da wannan abin zai iya yiwuwa kai ka kamu da wannan cutar tunda an baka magani baka sha ba. Sai kuma kula da tsaftar wuri da kuma muhalli. To sai ku kasance tare da mu a next video inda zan ba da labarin my cholera experience yadda na kamu da cutar cholera da kuma yadda na warke cikin gaggawa da kuma taimakon da na samu cikin gaggawa despite an ba da prophylactic medication. And guess what, na sha wannan maganin ko ban sha ba, ku ajiye mana shi a comment section.